na wata rana ko ba ni na san zai faɗi suna na. Ɗalibai yau na murna gwamnan da 'yan karkarna. O 23 kandi mun wasa mai ban kwana. Ya Lamira Timin Musa Amira na zaku ne nima. Na yi danke malliman Balkisu Ibrahima. Sanya baitan darsiya a shari'ar da ake nema. Sai Fadila Timin Usman ta masta har yadda da ke ma. Sabira Jibrin Naiwa mai matsayin da ake nema. Sai Rafi'a Timin Usman mai kina ki yana fama. Ya Manira Lawan Manira kaunar ki nake nema. Karki dama akwai Allah Zainab Zubairu Ziyarima. Sai ta sabi iya Zinat Khalid ne wadadin girma. Fi na kowa adalci sai wata ran a tino juna. Ɗalibai yau na murna gwamnan da 'yan karkarna. O 23 kandi mun wasa mai ban kwana. Ibrahim Abdullah tilo baka faɗin ƙarya. Habibin Ibrahima ya gabatin ka yana hanya. Sanya Isa bin Usman na san kwashe da alkunya. Sanya Rima baba ina kai Mahamud Lawan hayya. Da Rabi'a ina Abubakar bin Ahmad muga soyayya. Sanya Amir Sulaiman na san kyan aniya laya. Kaga kai ma ka kosa ya zanyi shi cikin sanya. Sanya Umar Haruna karɓi gaba mu biyo baya. Imrana Aliyu da Sadan murna milin kaya. Da Muhammad Tasi yau na san zami ban kwana. Ɗalibai yau na murna gwamnan da 'yan karkarna. O 23 kandi mun wasa mai ban kwana. Ya Khadija ta sana Adam mai kyau kin yi kalar gata. Zahra'u ibn Adam nisa kin yi wa 'yan mata. Kuriyanka ki ban dama ya ummi Ahmad yata. Sai da ke yara Aisha Lawan yari magwanar mata. Ya Halimatu bin Musa sakon ya isa zan huta. Na yi danke ta ofisa rabi ya barko muke fata. Ina kuka ya ummi Hauwa ibn Ahmad gata. Da Khadija bin Ibrahim zan so na gana ganta. Sanya Adama Shu'aibu mai kyau kin masa arata. Lokaci in ya kare sai zancen ayi ban kwana. Ɗalibai yau na murna gwamnan da 'yan karkarna. O 23 kandi mun wasa mai ban kwana. Yau sai alhamdulillah gani da Hafizu dan baiwa. Zan yi dan kai yanawa Hafiz Shu'aibu gaban kowa. Sai sitori ya Ahmad Ali ganin ka
fure